sun dai matasa 'yan kokowa a cikin hilin kokowa bakin fara masarautar Bambai. Kokowa ce ta matasa majiya ƙarfi. Wannan shi ce kokowar gargajiya. An kama. Da cikin hili a yanzu dai ba ta kai ba albarkacin shagulgulan saru nan bakin fara masarautar Bambai. Daga yan kokowa matasa majiya ƙarfi ana ta annashuwa wajen karfafa hakan zumunci. A'a ba ta ba kaye yan kokowa ne matasa masu hazaƙa masu shi da kansu a cikin wannan tsari na kokowar gargajiya. Ya kama kawa. Yawa kamar kun gani na kokowar tamashi ya kada na jawuri. Yawa an kokowar tamashi ne yana bar ƙari. Wannan shoce. Sun da yan kokowar